da suka biyo baya na zaben da ya kasance cike da tashin hankali wanda a ciki aka samu asarar rayuka da dukiyoyi na jama'a bayan da bangaren jagoran yan adawar Muhammad Usman ya yi kirarin cewar shi ne ya samu nasara a zaben. Ga al'ada dai a Nijar an saba wanda ya sha kaye a zaɓe ya fito ya amince ya faɗi ya rungumi kadara ya kuma ziyarci sabon shugaban da yi masa barka da arziki. To amma madugon yan adawar Muhammad Usman ya ki amincewa da shan kayi. Wannan hali dai ya haddasa mummunar gaba da kiyayya a tsakanin al'ummar wanda ke barazanar jefa kasar cikin rikici na kabilanci. Da wuya sabon shugaban kasar Muhammad Bazoum ya samu nasarar sukunin gudanar da mulki cikin walwala saboda kalubale na tsaro da rikicin siyasa da na kabilanci. To menene abin yi ga shugaba Bazoum Muhammad? Da farko ya zama tilas ya sake sasanta sojojin kasar don samun haɗin kansu, idan ba haka ba kuma zai zame wa gwamnatin gaba kura baya siyaki. Ga rikicin siyasa, ga na 'yan tawaye, ga kuma na kabilanci da suke wa kasar ta yankin yammacin Afirka da ke a yankin Sahel katutu. Abu na biyu da zai sa tagomashin shugaba Muhammad Bazoum ya samu akan mulki zai danganta da irin yadda zai tunkari tarin matsaloli da magabacinsa Muhammadu Isu ya kasa magancewa. Su ne batun cin hanci da karɓar rashawa da rashin yin hukunci. Hasali ma yadda tsofar gwamnatin ta gaza yau wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan kasuwa waɗanda aka samu da hannu a cikin cinikin makamai hukunci. Sai dai duk da haka ba za a yi tuya ba a manta da albasa idan sabon shugaban ya gaza hawa kan teburin tattaunawa da 'yan adawar don buɗe kofa ta shirin sulhu da kuma yin afuwa ga jagoran 'yan adawar da ake tsare da shi Hamba Ahmadu da sauran fursunonin siyasar. Idan ba haka ba, kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan siyasa da al'ummar ƙasar baki ɗaya ba zai taɓa samuwa ba, balantana ƙasar ta fuskanci barazana ta ta'addanci da ke wanzuwa har a kai ga cewa an magance matsalar talauci da al'umma ke fuskanta. Ala kulli hali, shugaba Bazoum Muhammad na da aiki gaya a gabansa na ciyar da Nijar a gaba wanda sai ya jajirce kafin samun nasara a kai. Tage da Abdulrahman Hassan da wannan kina shi kin san shi wangana mu Premier Minister ya kamata su bashi wancan President de l'Assemblée. Yanzu kina shi President ya ce ba a bashi Premier Minister, shi Bazoum Ilipur a bashi Premier Minister, mai President ya ce il propose son chef de cabinet, shi za a sa Premier Minister ɗan Sultan Ahmadu. Chef de cabinet kin President shine ake sa a sa wai Premier Minister. Imagine, ça veut dire que il sera téléguidé shi wanga. Yanzu rikicin da ake ciki kenan, shi Konami ya ce in ba a bashi Premier Minister bai san komi. To in bai dauka ba ko ai mun shiga uku tunda in ya zaman to an kai government kenan ba shi ciki me za mu samu kenan, an yi wahalar banza kuma ba kuma ya gare su ba. In ya ce bai amsa korin musu in ga miki za su ci gaba da aiki. Allah abin nan dai sai a hankali. Allah ya shi abin da ake ciki yanzu shi ya ce Premier Minister Uriya su sun ce ba su ba da Premier Minister. Dai shi an yi proposal wani. To imagine kai ka sai da mutuncin ka bis. Kuma yanzu aladar ne mutu a ce a baka samu. To ba sai dai a ce sai Allah da shi ya san mana kuna za a ce. Shi sa lejan nan ba vuli da suka shiga tarayya nan duk mutane ba su zo ba, kurma abu dai da ya karfin ka babu da zakai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle jaridoji gashi nan suna ta wallafawa kaddamar da Uhumudu Muhammadu a matsayin Premier Minister na gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad. Kamar da jarida Akci Nijar ta wallafa ta rawaito, kamar da kuke gani kan daga cikin image Premier Minister Uhumudu Muhammadu, insha Allah tsohon director de cabinet di President de la République, tsohon shugaban kasa Isu a wancan lokacin shine director de cabinet di President de la République, yanzu shine ya zamanto Premier Minister wanda zai na gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad na wannan lokaci insha Allah.